dan gwari baka da hankali ne kana buguna baka gani ba baka ga lokacin da na tahowa nan bane. Malam Musa ka kiyaye ni Malam Musa. Kullum ni ba na neman fadanka. Malam Musa kana ta neman fada na Malam Musa. Malam Musa wana gari mu ne fa, wana gari mu ne. Wa gari ku zan take ka fa. Malamin Bahaushe ba tsoro, dan ga ma ne malamin Bahaushe ba tsoro. Ai dun da muke ba mu da tsoro. Ba mu da tsoro in ka gani kana guduwa fa. Malam Musa, ni ina ga maka kudu fa. Ni ina ga maka kudu. Ina kira maka yaran mu za su dake ka fa. Ta. A'a malam Bahaushe kaga kai hakuri. Ka gani kaga kai hakuri. Kai malam Bahaushe ne. Kai kuma dan Yarabawa me yake faruwa ne? Kilo shere. Alefa. Kaga wana aboki dan wanka wana. Kurumi na masalaci yana taka mini kafa. Zan tafi na yana taka mini kafa. Kurumi haka yana taka mini tekalimi. Ni ka gaya mishi yo. Wannan guri gari mu ne zan sa mishi yara su dake shi a bazawo. Dan Yarabawa na fahimce ka. Abba. Dan Yarabawa na fahimce ka. Ya zo digeni ne fa. Ya zo ya digeni fa. Malam Bahaushe hakuri zaka yi. Hakuri zaka. Ba da alfa ba zan dake ka a wurin nan ne. Ba da alfa ba zan dake ka a wurin. Dan gwari kana kiyaye ni fa. Malam Musa. Kana kiyaye ni wo. Idan kime ke sai mutum ba, ni da ke za mu hadu a yeba ko a je gure. Idan muka hadu a can. Sigo siyo. Allah sa wo. Allah sile yo. Allah sa. Imagine malam. Bana tsoro ne ni.